Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu jama'ar wannan gida mai albarka. Barka mu da wannan lokaci da fata an tashi lafiya a gida ake yin ma zama jama'a to masha Allah. To ga wani sirrin mallaka da bakar mallaka da mai karfi ko da yake zan ba da shi insha Allah rabbi ta'ala, amma sai na samu mutum uku da suka ce daga cikin sirrukan da aka ba su na kwanakin baya akwai wanda suka ce sun gwada sirrin mallaka ya tashi, to shi zai samu karfin gwiwa ko ƙwarin gwiwa wajen ba da don sirrin. Almajirai yan wa almajirai kuna ina don Allah don annabi ku daina ajiye sirri ba tare da kuna jarabawa ba. Duk sanda baka jarabawa to fa baka iya sanin wani irin sirri ka wuce ba. Mu rinka jarraba sirri, wallahi sirkan da nake kawo sirruka ne na gaske masu karfi nake kawo mu jarrabai. Wallahi ba na kawo sirrin ƙarya, ba na kawo sirrin da ba a gwada shi ba. Ina kawo mujarrabin sirri ne domin almajirai su amfana, taimaki ɗan uwa da almajirai. Wallahi tallahi don Allah mu rinka jarrabawa, mu rinka jarraba sirri, mu rinka jarraba sirri, mu rinka jarraba sirri. Duk wanda ya sai yana sirri ya buga sirri ya tashi bai da matsalan aljanu ko kuma asiri ko kuma mayu, don Allah da annabi ya jarraba sirri, ya nemi mustajaba, ya rinka jarraba sirri don Allah da annabi. Insha Allah wannan sirrin zan ba da shi, zan yi bayanin sa insha Allah rabbi ta'ala. To amma dai magana Allah magana annabi, ina so in ji mutum uku dai, a samu ko mutum uku da suka ce sun taba jarraba wani sirri na mallaka sirrin yayi, to zan samu tabbatar da cewa dai almajiri suna daukan sirri kuma suna amfani da shi insha Allah rabbi ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko tambaya na iya tuntuɓa na nan wayata ko ta private ko kira kamar haka 0708098550 daga almajirin ka bukan Muhammad wanda aka san da jikar Tumen. Assalamu alaikum.